Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan gidan TV na mai albarka. Ta ce wace ta shahara wajen zaƙulo muku manyan abubuwa kuma muhimman abubuwa na cikin masana'antar Kannywood. Haka zalika da ma wajen masana'antar Kannywood ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Ku ci gaba da danna mana subscribe sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu sake samun damar sanar da ku da zarar mun tashi ɗora wasu sababbin ayyukan namu masu inganci. A nan kuma masu sauraron mu mun zo muku da tambaya ne yayin da muka hango Hamisu Breaker da Ado Gwanja sun hau waƙar suna mamin ɗinta su duka su biyun. Sanin kowa ne cewa kowanne ɗaya daga cikinsu mawaƙi ne wanda ya shahara kuma za mu iya kiransa da zakaran gwajin dafi a ɓangaren waƙar. Su dai kowanne akwai ɓangaren da ya ɗauka. Wannan ya ɗau ɓangaren waƙe mata ne, wannan kuma ya ɗau ɓangaren waƙe soyayya ne. Duk da dai su duka su biyun sukan iya nuna bajintarsu ga dukkan inda waƙar ta zo musu. Bi ma'ana dai Hamisu Breaker zai iya zuwa ɓangaren Ado Gwanja. Ya je yi waƙar gidan biki, yi waƙar mata, kuma waƙar ta daɗi. Haka zalika Ado Gwanja zai iya zuwa ɓangaren Hamisu Breaker. Ma'ana dai ya waƙe soyayya kuma waƙar ta daɗi a saurare ta. Su duka su biyun mun tabbatar da cewa sun ƙware a bisa aikin nasu wato sana'ar tasu sana'ar waƙa. To a nan kuma sai muka hango bidiyon su yayin da Hamisu Breaker ya saki wata sabuwar waƙa yayin da take trending a yanzu. Bi ma'ana dai har yanzu tana ta yawo a gari wanda lokacin nata bai gushe ba. Sai muka hango bidiyon su sun haushi da Hamisu Breaker. Suna yin mamin ɗin waƙar su biyu wato war. Shi ne muka ɗauko muku bidiyon domin mu tambaya a gare ku shin wai wa ya fi iya mamin ɗin waƙar a tsakaninsu. Yanzu dai za mu saka muku iya zallau mamin ɗin waƙar sai ku gani domin ku tantance. Sauraro ga yadda waƙar ta kasance nan, bi ma'ana dai mamin ɗin bidiyon waƙar war ɗin na fitattun waɗannan jarumai guda biyu ko kuma in ce fitattun mawaƙa guda biyu duk da dai idan aka ce jarumai ai komai ya haɗe. To yanzu alƙalanci ya rage gare ku masu kallon mu na yau da kullum. Shin wai da Ado Gwanjan da kuma shi Hamisu Breaker wane ne ya fi dacewa a ce ya wakilci wannan al'amari, ma'ana dai wane ne ya fi dacewa a ce shine a gaba akan maki a bisa wannan mamin na waƙar shi Ado Gwanjan wato war. Muna sauraron ra'ayoyinku a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Ku ci gaba da yi mana comment ɗin da yi mana liking domin mu tabbatar da cewa lalle kuna jin daɗi da irin abubuwan da muke kawo muku na yau da kullum. Kuma kuna nishaɗantuwa da wannan tasha mai albarka wato Baturiya TV. Sai ku ci da gaba da danna mana subscribers ɗin kamar yadda aka saba. Domin kuwa Baturiya TV ta ku ce ku kaɗai masu sauraron